duk macen da kai kana da wannan waya aikin kana da data sai ta kuma rika kai da samun har wannan inda sirrin kake ya wuce alfarman ka manzon Allah to wallahi an wa barka uba a ba ce mace ce ta bar gidanka ta yi yaji akai ta dawo ta ki dawowa to in Allah ya yarda ko da tsiya sai ta dawo alfarman manzon Allah insha Allah kai Allah ya saka wa malam wannan abu ne wanda bai da wahala amma kar kai amfani da wannan damar da Allah ya baka ka je ka rika fasikanci da ƴaƴan mutane duk wanda ya dauki wannan ya je fasikanci da wata Allah ya isa ban yafe mai ba alƙali ya da kai Allah kuma kar ka maido matarka gidanka dan ka ci mutuncin ka nuna mata wai akwai asiri a ka bai wata tsakaninka da Allah da niyyar kana son zama da ita kuma za ka yi haƙuri da ita dan mata haƙuri ake da su ana nemo su rodu haki ne in baka san shi ba ka je kai tambaya Fulani sun san shi sosai Fulani sun fi sanin su rodu na farko kenan wannan asiri ne na Fulani na yankan shakku dan da wahala ma in yi magana nan wani asiri bai san wani Fulatani bai san wannan asirin ba ana nemo su rodu idan aka samo shi sai a samo bagaruwar ƙasa in aka same su sai a shanya su buke sai a daka sun koma gari sai a rubuta wa alaƙaita alaika muhabbatan minni ko ana rubuta ta wannan takurin guda biyu za a bubbuɗe ka sa sunan wannan yamma wannan matar taka wadda ta tafi ta ki dawowa aka ta dawo ta ce ita ba za ta dawo ba ba abin da zai ƙara mai ta gidanka sai ka sa wannan sunaye nata a ciki wannan takuri guda biyu ko ina za ka sa sunanta banda naka minjaye na ƙarshe minni din nan ma ka sa sunanta a ciki sai ka wanke kafa ɗaya ake rubutawa sai ka wanke idan ka wanke wannan ruwan rubutun sai ka ɗauko wannan abun wanda ka daka sai ka zuba a ciki sai ka barbada a ciki sai ka ɗauka kai bismillah ka sha kafin ka ci komai da safe wannan shi za ka yi tsawon kwana 7 ka dakatar albarkan manzon Allah in Allah ya yarda sai ta dawo gidanka ko ba da arziki ba ko ba ta so ba idan kuma mace kake so da izinin Allah tana wulakanci sai ta kawo kanta ha inda kake idan kai wannan ba za ka kunyata ba insha Allah ina muku fatan alkhairi ayi sharing ba ma sai na ce ku sharing ba in kun ga dama ku yi sharing in ba ku ga dama ba ka ku yi amma dai ayi wa annabi salati wannan mujarraban ne da izinin Allah Allah ya ban mu da sayyidina rasulullah ina ma kowa fatan alkhairi masoya annabi insha Allah